cikar burina ya ki kare da kin sha maki wanda rai da rabo soyayya ayi waiwaye dama da hagu da waiwaye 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 da ni inda na kwaruwa gare ki zana zo na ga da karuwa na ji kishi zo ki ban ruwa tallafe ni ki ce mini dan uwa ki kawar da damuwa in so ya kai so kama da juna dole a gauraye tuni mun rikide tuni a zuciya ta na baki so karki bani ki zo ki bani so ki je da ni na hau karagar mulki a cikin inuwar ki na kewaya ta koma da rike mu zagaya a cikin inuwar ki na waiwaya assalamu alaiki fati sanki ne ke saka in yi santi amsa mini sallama fati ke ce madubin duba zinariya ba wai ba adon gari mai haskaka hasken taurari sanki na sa a rai ke ce adon zuciya sarauniya ke ce zinariya ke ce madubi na ke ce na daɗa kallon ki ta kunki na ƙasaita fati zinariya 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 ki waiwaye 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 zinariya fati ina kike ne fati zinariya ki waiwaye maza duba ni da idan duba na yi kewaye ruhinki na saba giran dama ramo jiki na ji sanyi kwantar da zuciya fati sami da majanyi kin zam aminiya har abada ba za mu rabu ba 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 ha adon tafiya. This is Auwal Adam.